Bismillahirrahmanirrahim. Su da sha'awa. Kashi na 27. Bayan ya gama ne sai ya kuma komawa kan kujera ya zauna. Sannan ƙawayen amarya suka rika tattara kuɗaɗen. Bayan sun gama ne Hamma Umar din ya sake tashi tsaye cikin cikar haiba da kamala. Gaban Umar din ya kuma tsayawa cikin ƙasaita ya ce, "Yanzu a matsayin ango zan yi leƙen." Maroƙan hotuni suka cika wurin da kirari suna Umaru Sanda Babuga mai nera, Umaru mai ado da zinari, Umaru Faruk mai kamshin almaski. Kun ji Umaru Faruk babban adali, dakto mai tausayi da jan kai. Shi ko Amma Umar dole sai zaro ya rinka yi wa Ummul barinsa a kanta. Ya Usman kuma na tsaye a gefensa rike da turare mai suna Da'ul Janna mai tsananin kamshi. Bayan Amma Umar ya gama liƙin sai ya kuma miƙa hannu ya karɓi turaren da ke hannun Ya Usman. Sannan ɗan sun kuyo kan Ummul ɗin cikin kallon fuskarta. Ya fara fesa mata turaren yana ƙara matsota. Har ya isa gab da ita sannan ya miƙa wa Usman turaren. A hankali ya rankwafa gabanta sannan ya sunkuya daidai kanta. Mutanen gurin kuwa gaba ɗayansu mai da hankalin suka yi kan Hamma Umar ɗin domin san ganin me zai aikata. A jaji ko da inna tuni sun fara mamakin abin da Umar ɗin yake shirin aikatawa. Sauran mutane kuma gaba ɗaya kallon su suke cikin tarin mamaki don gano abin da yake shirin aikatawa. Amin kuwa lokaci ɗaya ta ji wasu siraran hawaye na bin fuskarta tana kallon abin da babban ɗan nata zai yi. Abokan Hamma Umar kuwa ido suka zuba mai cikin mamaki. Sama Yusuf duk an cika da mamaki sai ƙara rike hannun Aishan sa yake. Ita ko Ummul gaba ɗaya jikinta sai kirma yake. Ido kawai ta zuba wa Hamma Umar ɗin, fuskar ta cike da ƙwalla. Dan nema ido ta zuba mashi don gano abin da zai yi. Shi ko Hamma Umar cikin wani irin yanayi ya sa hannunsa ya cire hular kansa. Sannan ya ƙara sunkuyowa kan Ummul ɗin tare da manna. Hularsa ya cire daga kansa sannan ya kuma sunkuyowa kanta. Yayin da gaba ɗaya mutanen gurin kuwa suka zuba mai idanu. Shi kuwa Hamma Umar kansa a sunkuye cikin limshe ido. Ya manna mata hular tashi a kanta sannan ya sa hannu biyu. Ya daidaita zaman hular akan Ummul ɗin, hular ta ras. Ita ko Ummul ido ta zaro cikin tarin firgici. Gano cewa Hamma Umar al'adar su ta biyin zai yi a take, zuciyarta ta rinka bugawa a 70. Amma shi kuwa sai marmashi take a ranta tana alfahari da ɗan nata. Abokanan Hamma Umar kuwa kallon shi suke cikin sha'awa da burgewa. Ya Usman kuwa kirjin shi ya dafe da ƙarfi. Sannan ya sa hannunsa ɗaya ya damɓo hannun abokinsa Nuru da ke zaune kusa da shi. A sashen zuciyarsa kuwa yana alfahari da halacci irin na Hamma Umar ɗin nasa. Yana jin daɗin yadda a gaban dubbin al'umma zai alƙawarin da ɗaukar amana. Shi kuwa Hamma Umar bayan ya gyara zaman hular nasa a kanta sai ya kuma sa yatsunsa biyu ya zaro siririn gilashin da ke manna a idanunsa. Cikin lamshe ido ya kuma manna wa Ummul gilashin tare da ajiye shi ras a kan fuskarta. Ita kuwa Umar zuwa yanzu hawayenta tuni suke daga kan tafin hannunta tal. Ganin hakan ne yasa cikin furza sassauƙan numfashi amma Umar din ya dan rankwafo ya zauna gabanta suna fuskantar juna. Zama ya dirshim a gabanta ya tankwashe kafafunsa sannan ya haɗe gwiwoyinsa a hankali ya sunkuyo kansa yana kallon kafafunta da suka sha zane. Annansa ya sanya a hankali ya ɗago kafafun nata sannan ya zare takalmanta ya ajiye gefe. Cikin kula ya tallafo kafafun nata da tafin hannunsa cikin tabbacin abin da zai yi ya dago kafafun nata. Ya dade su kan gwiwoyin shi sannan ya haɗe yatsun kafafunta ya rike yana dan matsawa kamar mai mata tausa sai kuma ya sunkuyar da kansa cikin yanayin bugawar zuciya dan tabbas ya san hakan da ya daukar babban alƙawari ne. Rikicin da ke ransa shin ko zai iya cika alƙawarin da ya dauka? Mutanen wurin kuwa gaba ɗaya aka kaure da tafi. Maroƙa na guda cikin yin kirari ga ango Umar Faruk. Dan babu wanda ya tunanin Hamma Umar zai yi wannan abin. A jaji kuwa Hamdala ta rinka yi cikin jin daɗi. Inna kuwa sai kwalla da ke bin fuskarta a fili ta ce, "Faruk na Allah, Umar Faruk adan gari, Faruk mai zuciyar taimako. Allah ya baka ikon cika wannan alƙawarin da ka ɗaukar wa kanka." Anta Halima kuwa da Anta Shuwa farin cikin su baya faɗuwa, ita kuwa nan ne kuka take sosai. A ranta tana ganin albarkacin su ne ita da Abba Ummul ta samu wannan karamawar a gun Hamma Umar din. Matar yayan Amin Anti Nafisat ce. Ta kalla Hajjaju da ke gefenta cikin mamaki ta ce, "Hajjaju, me wannan abin da Umar ya yi ke nufi kenan?" Marmashi Hajjaju ta cikin alfahari da jikan nata. Ta kalla Anti Nafisat ta ce, "Anti Nafisat, wannan abin da Faruk ya yi shi muke kira da dan uwar gida sannan mutu karaba. Anti Nafisat, wannan abin da ya daukar alƙawari ne mai ƙarfin gaske na rike mace da amana da gaskiya." Nan ba sawa Hajjaju ta tare da ci gaba da cewa, "Anti Nafisat, idan namiji yayi wannan abin to ya daukar wa kansa in dai zai kashe wa kansa 50,000 to zai kashe wa matarsa 100,000 ninkin ba ninkin. Shikenan kuma
babu abin da zai ci ba tare da ya ciyar da matarsa ba, ko da ko tsakin dabino ne. Sannan ya bata matsayin sarauniya. Shin ki kalli yadda yake zaune a gaban ta mana, kuma ya ɗora kafafunta a kansa tamkar ita ce sarauniyarsa. Kai Anti Nafisa ta jinjina cikin jin daɗin abin ta ce, Allah ya bashi ikon cika alƙawari. Amin amin. Hajjaju da Inna suka amsa. Tafi da sowar da mutane ke da alƙawarin da Hamma Umar ya ɗauka su suka ƙara cushe zuciyar Ummul ɗin. Dan ganin duk Hamma Umar ya sai zukatan mutanen wurin. Ita kuwa zuciyarta tamkar ta fashe don tsabar tsanar Hamma Umar ɗin. Sai wani irin kuka ta saki mai cin rai. Shi ko Hamma Umar ba abin da ya faɗo mishi a ransa sai tunanin mahaifinsa. Da al'adar ta su ana gamawa ango zai wuce gun mahaifin shi ne don ya sa mishi albarka da addar Allah ya taya shi riko. Tunanin shi a yanzu shi gashi ya yi alƙawarin amma ba ya da mahaifi a duniya bari ya sa mishi albarka ya kuma taya shi addar Allah ya taya shi riko. Tuno hakan ne ya sa rauni a zuciyar Hamma Umar ta yadda lokaci ɗaya hawaye ya ballo a fuskarsa. Hawaye ne ke zuba tirtir don tuno mahaifinsa. Zubar hawayen sibge har kan kafafun Ummul da ke kan gwiwoyinsa. Kuka yake cikin raunin sautin da babu wanda ke jinsa sai ita Ummul ɗin da yake zaune a gabanta. Sai kuma Usman da ya hango hawaye na bin fuskar biyayyen nasa. Amina da ke zaune gefen a lokacin tunanin mijinta ya dawo mata yau gashi ana bikin babban ɗansu amma ba mahaifinsu. Allah bai nuna mashi ba sai ita kaɗai, ita ma sai kuka. Ya Adam ko da ke tsaye gefen Hamma Umar ya fara jin shekar Hamman nasu tuni shi ma hawaye ya fara bin fuskarsa. Abokan Hamma Umar kuwa tasowa suka yi suka rinka yi mishi liƙe. Ya Usman kuwa tuni zuciyar shi take harbawa. Hakan yasa ya sake hannun Nurin ya nufi kan Hamma Umar din nasa. Shi ko Nuru da sauri ya miƙe ya bi bayan Usman din yana, Usman, anya ko yau ka sha maganin ka kuwa? Jikinka ko? Usman kana wasa da lafiyar ka fa. Wato yau Hamma Umar yana cikin baki. Bai samu ya baka maganin ka ba. Shine kai kuma ba za ka iya sha ba sai ya baka? Cikin rawar murya fuska cike da ƙwalla ya Usman ya ce, a'a Nuru, a'a. Hamma na ya bani maganin na sha. Hamma Umar baya manta bani maganin duk hidimar da yake ciki. Nuru kalli Hamma Umar na yana kuka da hawaye Nuru. Sake ni na je kusa da biyayyena. Nuru Hamma Umar baya barin hawaye ya zuba a idanuna fa. Nuru ya za ni ko na kasa tsaye da nasa hawayen. Cikin tausayin su Nuru ya sake mishi hannun nasa. Shi ko Usman kutsawa cikin mutane yana zuwa durƙusa gefen Hamma Umar din da ke ta kuka. Hannun Usman ya sanya ya riko na Umar din. Cikin kuka ya ce, kai na Hamma Umar, kai tuna tunda ina raye ban iya kawar da duk wani abin da zai saka ka kuka a rana mafi daraja a gare ka ba. Jin murya dan uwan shi yasa ya jiyo rungume kanin nasa. Suka rungume juna cikin rauni. Hamma Umar ya ce, Usman, abba mu na tuna yau gashi ina bidar addu'ar sa gashi kuma baya raye. Ganin yadda suke kukan ne cikin kowa ya sani. Haka yasa ya Adam ya jagoranci abokan Hamma Umar din suka koma cikin gida a gefen baki. Anti Shuwa kuwa ta ja kawayen amarya suka tafi. Anti Halima kuwa cikin kuka ta kamo hannun Ummul da ke kuka kamar ranta zai fita suka yi cikin gida. Haka aka watse taron. Ammi ko dama tuni ta yi cikin gida kai tsaye ɗakin Hajjaja ta wuce. Tana wani irin kuka mai kare zuciyar mutane. Amma Umar ko shi da Usman suna tashi su ma suka wuce ɗakin Hajjaja. Suna zuwa suka zauna gaban Amin su ita kuwa Amin ta kasa magana sai kuka take yi. Amma Umar ne ya matso ta kansa ya dora akan cinyarta cikin kuka da rauni. Ya jawo Usman kuma jikinsa ya rungume sa baki na rawa. Ya ce, Ammi, ki daina kuka Ammi, ki sa min albarka. Ki ma addu'a Allah ya bani ikon cika alƙawarin da na daukar wa kaina. Bani da mai taya na addu'a bayan ke da dan uwana. Ammi ki bar kuka kar ki sa Usman a rudani. Anan da ta dafe kansa, ta dafe kanshi da cikin muryar kuka ta ce, Faruk Allah ya muku albarka. Kai da dan uwanka, Allahu Rabbi ya jibanci lamuranka. Hakika yau ina alfahari da kai. Kuma na tabbatar yau da mahaifinku na raye zai yi alfahari da kai domin ka cika ɗa na gari, ɗa na halas. Tabbas yau ka sa farin ciki a zukatan iyayen riƙonku kai da ɗan uwanka domin wannan abin da kai zai sama musu natsuwa a zukatansu ta yadda za su samu ƙarfin gwiwar cewa ko bayan ransu za ka kula masa da ƴarsu bisa amana da gaskiya. Na ji daɗi da samun yara na gari Umar Faruk da Usmanu Shehu. Allah ya muku albarka ya ƙara muku ƙaunar juna. Allah ya sanya alkhairi a rayuwarku. Marmashi suka rinka yi zukatansu cike da farin ciki da aminci. Jin irin addu'o'in da mahaifiyarsu ke masu. Amma Umar kuwa ƙara jawo Usman ya jikinsa. Shi kuma kansa ya ƙara kwantarwa akan cinyar Aminsu. Hajjaji da Innama addu'a suka yi ta masu da sanya alkhairi da sa masa albarka. Anti Halima kuwa tunda ta kamo hannun Ummul suka koma cikin gida. Kai tsaye ɗakin nan ne ta wuce da ita. Tana shiga ta saki hannun Ummul ta je bakin gado ta kifa gwiwoyinta a ƙasa. Kanta ta kife akan cinyar nan ne cikin kuka mai cike da tausayi.
murya a raunani, baki na rawa ta ce, nan ni Hamma Umar ya bani tausayi, nan ne kike irin alƙawarin da Hamma Umar ya dauka akan Umar, nan ne sai kin ga yadda Hamma Umar yake kuka circir da hawayensa, ya rungume ya Usman suna ta kuka, sun bani tausayi, nan ne sun tuno abban su. Sai ta kuma dago kanta cikin zub da kwalla, ta kalli Ummul da ke ta kuka tamkar za ta amayo da ranta. Cikin sanyi ta ce, ke Ummul, kukan daɗi kike yi, naki kukan na jin daɗi ne, iyayenki na raye gaba da baya. Bawan Allah Hamma Umar shi ko kukan rashin uba yake, domin shi ya san zafin rashin uba, dan shi kam ya Usman Hamma Umar din ya maye mai gurbin mahaifinsu. Hamma Umar bawan Allah maraya, duka tarin ƙiyayyar da kike nuna masa bai hana shi yin alƙawarin zai rike ki da amana ba. Daga nan kuma sai ta miƙe ta fice ta nufi fatsin abbanta. Ita kuwa Umar kuka take da bakin ciki mai yawa a ranta. A fili take gani duk an tsane ta, tunda babu komai lallashin ta in ba ya Usman ba. Kowa harara ke hada su. Yanayin da sa ta shuwa ke cilla mata harara, yasa ta miƙe cikin kukan ta nufi fatsin Hajjaju. A falo ta samu su Hamma Umar din da ya Usman da su Hajjajin da ammin su. Har yanzu Hamma Umar kansa na kife kan cinyar amma yana kuka ƙasa-ƙasa. Dan gaba ɗaya jikinsa da zuciyarsa abin shi kawai suke tuno mashi a yau ɗin. Shi ko Usman kuka Hamma Umar ne yake sa shi kuka. Ita ma Ami ta kasa daure zuciyarta, sai kwalla da ke taban fuskarta. Ita ma Ummul nata kukan take, ta wuce bedroom ɗin Hajjaji kai tsaye kan gadon ta kwanta, ta kife kanta cikin filo, ta ci gaba da kuka. Ita kuwa ta Halima a bakin kofar falon Abba ta yi sallama cikin muryar kuka. Cikin sanyi ta shiga bayan Abban ya amsa mata sallama. Abban ta samu shi da dadi suna zaune, sai fufun goro kusan guda 12 da katan na sweet da koran dabino da ke gaban su. Gefen Abban nata ta je ta zauna cikin sanyi ta gaida su, sai kuma ta fara magana cikin raunin murya ta ce, Abba Hamma Umar da ya Usman suna ta kuka, sun tuno abban su. Abba Hamma Umar ya bani tausayi, Amin su ma sai kuka take yi. Dadi ku je ku rarrashe su. Hamma Umar ya bani tausayi yana ta kuka, ya Usman ma yana kuka. Kusan a tare Abba da Dadi suka miƙe suka fita kai tsaye falon mahaifiyarsu Hajjaji suka nafa. Anta Halima na fiye da su a baya. Suna shiga falon suka zauna gefen Ami da yaranta. Dadi ne ya jawo hannun Usman cikin kula, ya ce ya isa kuka, ya isa haka ba, haɓa mana Usman. Ka fi son zuciyarka ba ta da cikakken lafiya. A hankali Usman ya kalli Dadi cikin sanyi, ya ce Dadi kalli yadda Hamma Umar yake kuka. Hawaye na ba za su bar zuba ba, muddin idanun Hamma Umar na zubta kwalla. Abba ne ya kalli Hamma Umar din cikin sanyi ya ce, Faruk kai nake ganin kana da karfin zuciya, sai gashi ka kasa iya daurewa. Kai da kake kuka, kalli yadda kukanka ya sa dan uwanka yin kuka. Kalli mahaifiyarku yadda kuka kuka sanya ta a rudani kuma. Shin ka manta zuciyar dan uwanka ne? Faruk a yanzu babu abin da mahaifinku ke so daga gare ku da mu da mahaifiyarmu sai addu'ar mu. Da sauri ya sa hannu ya share hawaye shi cikin karfafa zuciyarsa ya ce, Abba na bari, Usman kai hakuri ka koyi dauriya, ka ji ko dan uwana? Kai Usman ya rinka juyawa tare da goge kwalla. Daga nan saba saka yi ta musu nasiha sannan saka fita tare da su. Dan jin an kira sallar magariba. Har sun fita ga baki ɗayan su sai kuma ya Usman ya jiyo cikin sanyi. Ya shiga ɗakin Hajjaju kai tsaye bakin gadon da Ummul ke zaune ya ce. Ya zauna cikin sanyi ya zaro hankicin ɗinsa ya miƙa mata. Bata karɓa ba sai ɗago kanta ta zuba mashi ido cikin kuka. Ta ce ya Usman shikenan Hamma Umar zai raba da Mustapha har abada, shikenan nayi ban kwana da farin ciki na. Ya Usman kalla alƙawarin da Hamma Umar yayi dan tsabar mugunta. Ya Usman shikenan Hamma Umar ya zame min karfan kafa. Ya Usman ka san ina son Mustapha, gashi Hamma Umar ya raba mu, gashi abba na ya kwace wayata. Shikenan ya Usman ko muryar Mustapha ba za a bar ni naji ba. Ya Usman Hamma Umar ya binne min rayuwa, ba Mustapha ba karatu na. Sai kuma ta ci gaba da kuka. Shuka Usman ido ya tsira mata sannan ya dago hannunsa ya dafe kawan zuciyarsa. Cikin tsira mata idanu ya ce, Ummul, ke ce sanadin bugawar zuciyata. Za ki kashe ni ki huta, ki sani idan na mutu ke ce sila. Cikin tsoro da mamaki ta zaro ido waje, baki na rawa ta ce, Ya Usman ni kuma, ni dai in kashe ka kuma, saboda me zan kashe ka? Kai ya jinjina mata cikin sanyi ya ce, kashe ni kike sanyi, tunda na lura ba za ki bar koken nan ba. Na kuma gaya maki ba na son in ji kina kuka. Kukanki na sa zuciyata ta yi nauyi. Ba na son kina kira min sunan Mustapha. In kina kiransa ji nake zuciyata tana harbawa da ƙarfi, kamar za ta fashe. Da sauri ta sa hannu ta karbi hankicin din sannan ta goge kwalla. Cikin rawar murya ta ce, Na shirya Usman na bar kuka. Ba na son ka mutu. Marmashi ya sannan ya ce Allah ya ɗayyaba. Ita ma marmashin ta sannan ta ce ina son ka ya Usman. Cije lips ɗinsa ya yi da ƙarfi sannan ya juya cikin sauri. Ya hanyar fita har ya je bakin kofar
fita din, sai kuma ya tsaya cikin sanyi ya ce, Allah ya ɗayyaba, ni ma ina son ki kanwata Umar. Daga nan kuma sai ya fita. Faɗin sai nufa yana zuwa ya samu abokan Hamma Umar din duk sun yi alwala. Shi ma alwalar ya sannan suka rufe masallaci. Bayan sun yi sallar magarba ba su dawo ba, sai da aka yi sallar isha sannan suka dawo gida. Karfe 9 na dare Hamma Umar ne da abokanansa suka ta fira a falo, shi fira suka yi sosai cikin shakuwa da sabon. Abdallah Maryam ne ya murmushi cikin tsokana ya kalli Hamma Haidar. Hamma Haidar din Minali ya ce, kai General Aliyu, wai ina Hamma Yusuf ɗin Aisha ne, ban gansa ba fa. Amadin Nadiya ne ya murmushi tare da cewa, yo, ai Hamma Muhammad ɗin Khadija ma ban gansa ba. Salim ɗin Tawa ne ya murmushi tare da cewa Sa'idanawa. Amin Batul kuwa murmushi ya sanna ya ce, mutum da matarsa sai a daina sa musu idanu. Hamma Bashir ɗin Ruqayya ne ya murmushi tare da nuna Hamma Hassan ɗan Fatima ya ce, kai ma ko za ka zille ne ka yi gaba da matarka. Hamma Haidar ɗin Minar ne ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, kai Aisar ɗin Bintu sai dariya kawai kake yi, kuma kai ma an jima za a neme ka a rasa, za ka tafi bin matarka. Alamin ɗin Fauzi ya miƙe cikin raha ya ce, ni ma na yi gaba. Ridwan ɗin Zakiya kuwa shi ma sai murmushi yake yana waya da Zakiyarsa. Ahmad Anan Muslim kuwa shi ma dariya kawai yake yi. Suna cikin fira da dariyarsu, Hamma Yusuf ya shigo hannunsa riƙe da robobin inabi da su afal da rake, sai kwakwa da dabino. Ajiye siya a tsakiyarsu ya zauna gefen Abu Turab. Cikin murmushi ya kalli Aisha ya ce, ga inabi nan ku sha. Aisha ce ta kira ni ta ce in siyo mata, shine kuma na kawo muku kuɗana. Dariya sosai Abba Ruki Pinki yayi. Ya ce, Aisha ta kira ka ko kai ka kira ta? Murmushi Hamma Umar ɗan Ummul ya tare da cewa, ku dai ku ci kar ku yi tone-tone. Dariya suka yi baki ɗayansu sannan suka ci gaba da firarsu. Suna fira suna cin lodo fruit ɗin da Hamma Yusuf ya kawo masa. Can sai kuma Hamma Umar ɗin ya miƙe cikin sauri. Kiɗin motar Aisha ya zara sannan ya fice da sauri yana fita. Ya jera dowa Ummul fruit ɗin da ya can gaba ɗaya sannan ya dawo gida. Falon nashi ya shiga inda ya samu su Abu har yanzu suna fira. A Madina ya kalle cikin tsokana ya ce, kai ma Ummul ta yi kira ne? Ka je ko? Murmushi kai Hamma Umar ɗin ya tare da juya kai sannan ya zaro wayarsa. Auta Aliyu ya kira. Jim kaɗan Aliyu ya shigo riƙe da hannun Hanna, yarinya Hamma Haidar da Minal. Robaban furut ɗin Hamma Umar ko ya miƙa wa Aliyu. Cikin yanayin aiki ya ce, gashi ka kai wa Ummul, ka ce abokina ne ya sayo mana makaci, shi yasa ita ma na siyo mata nata. To, Aliyu ya ce sannan ya karɓi robobin ya yi cikin gida. Kai tsaye falo Hajjaji ya nufa. Yana zuwa ko ya samu Ummul ɗin tana zaune fuska duk a jimi. A hankali ya ajiye mata furut ɗin cikin kula ya ce, anti Ummul, sarkin son zaƙi. Gashi wai in ji Hamma Umar, wai abokin shi ne ya siyo suka ci, shi ne ke ma ya siyo miki naki. Ido ta ɗago cikin tsuke fuska ta buga mashi harara, sannan ta ce, ba na so kamar mai da abansa. Kallanta ya cikin sanyi ya ce, kai anti Ummul, kin fa san babu kyau mai da hannun kyauta ba. Kafa ta sanya ta ture robobin, shi ko Aliyu hannu ya sanya ya ɗauki roba inabi guda ɗaya ya fice tare da cewa ni dai zan ci. A jaji kuwa tire ta ɗauko ta tattara furut ɗin duka ta lura su kan tiran cikin yin hamdala. Ta rinka nuna wa mutane tana cewa, ku gani ku shaida, Faruk ya fara cika alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa. Su ko sauran mata sai sun yi ta yabawa halin Hamma Umar ɗin.